daga can domin taya mu nishaɗi musamman a wannan dandali na ranakun Juma'a kuma a yau mana wato Al-AMIN GD muke tare da shi za mu tattauna daga bisani kamar yadda aka saba akwai waƙoƙi guda biyu da ya shigo mana da su. Mana. Wai ina zuwa. Duk inda ganka kawai sai in ji ana ta cewa mana. Daga ina nan ta fito ya aka yi take kokarin shafe sunanka saboda sai da na yi bincike sosai sannan na gano cewa cikakken sunanka akwai G Dauda kawai sai dai na sa shi a GD a yanzu amma mana dan fara mana shimfiɗa ta ina ka samu mana. Mana na samu a makaranta ne lokacin da muke makaranta kaga lokacin na ina da girma na haka ka gane da na koma sakandare haka to sai zama na kasan wani lokaci da dan girman ka haka idan za yi laifi akwai laifin da za yi gaba ɗaya ne so to ni idan aka irin wannan laifin haka na kan dan sabe haka ka gane kai dai akwai iya dan mana yawa to da na dawo sai ka je yan haji suna ce wai ko sun gane wannan ce ina ba za su gane ba kai kiriniya a makaranta ne bisa ga duka alamu kila akwai abokanka da suke gani yanzu dole za su yi kai kiriniya a makaranta ina ban yi wannan kiriniya amma haka masu sabuli ni na yi boarding masu iya sabulewa lokacin da ake dan hukunci mutane ne wanda za ka ga cewa ba sa jin magana ni ban irin wannan saboda ka gane ni ba na ma doja duk yadda za yi zan dawo aji zaka dawo amma dai in dai misali za yi duka ko za yi wani abu gaskiya magana zan sabe in ji wani abokin aikin mu yace kanka ne baya kullewa ko yawa kamar kan karanta okay to bari mu dawo yanzu kusan kowa ya zama entertainer so tare za ka ga matasa da dama from all angles wannan mawaki wannan comedian wannan actor zai iya zama wani na social media na TikTok wani kuma real a film da sauransu me yasa kake tunanin aka samu wannan kamar wani canji da ya zo a tsakankanin matasa entertainment ya ratsa musamman a arewacin Najeriya da za ka ga ba kowa bane damu da harkar entertainment kana daga ciki me yasa aka samu wannan sauyin a lokaci kaɗan saboda zamani zo da abu saboda kaga yanzu ka kula kowane dan adam yana son entertainment ka gane to sai zamana wannan sha'awa da ake da shi sai zamana ana karuwa to shine sai ya zama na kusan kowa zaka ga shi ma entertainer yanzu kaga kamar yanzu misali social media kusan ya mai da kusan mutane wanda ma su da ba artist bane ma yanzu sun zama artist sun zama na dole yanzu to ai akwai jarumin ma do you believe kana ganin cewa akwai masu raw talent din akwai kuma yan abiyari ma a shakida kawai sun shigo ne wasu are not really making anything kawai suna ciki ne an dai san suna yin waka wasu su suke a bar su ji a bar su ko maybe su da abokansu akwai waɗanda suke into the real business akwai wanda kawai su yi suke for entertaining themselves maybe with friends ya ake distinguishing tsakanin waɗannan and then menene asalin abin da ya kamata mutum ya duba a matsayinsa na matashi if is in that avoiding zama wato kamar bata lokacin sai ya wannan cycle din gaskiya ko wanda kusan zan iya ce ba su ma san kansu ba ya kamata a ce misali kai ka duba ga me kake da shi me zan iya bada kai da kanka ka san ma me kake da shi ka gane shine daga nan ne zaka samu mun din da zaka iya wannan abin da kake so ka zama amma zaka ga wasu gaskiya zaka ga ma tsarin ma kai ka san cewa an samu matsala good kai yanzu me kake da shi me kake iya badawa kuma me ka bayar sofa gaskiya harkan wannan creating kamar me da me kai sofa da zaka ce tun daga wani lokaci ka shiga harkar gaskiya da me da hankali dai gaskiya da me da hankali akai ina ga ba zai wuce wannan kamar 2006 haka nan 2006 gaskiya da me da hankali an kusa shekaru da yawa a ciki da dan me da hankali ba saboda kaga dai ni tun ina yaro ne gaskiya in ka ce da mai da hankali kuma muka koma as far back as 2006 kusan shekaru zan iya cewa 18 ake shekaru 18 a industry nan wani irin abu zaka iya cewa kai achieving and me kake gani wanda ya baka wahala along the way wanda kila kai gumurzu kafin ka iya kaiwa har wannan lokacin saboda for you to spend irin wannan lokacin har zuwa yanzu maybe akwai wani abin da kai dogaro da shi akwai abubuwan da ka ci karo da su wanda kai overcoming what are those things da kake gani ka rika wanda sai har yanzu ga ka kana yi to ababen da na rika shine kaga tunda dama za ka yi harkan entertainment abu ne akwai kalubale sosai to dole akwai abin da ake kira kaman zan iya ce kaman ginshiki kenan abin da zai rike ka wanda zaka iya yin wannan abin display din talent ɗinka dole akwai wannan so
ina da irin dan kasuwanci haka a gefe din. Ana ganin ka kamar mawaƙin mata ne. Could that be one of the factors saboda ana ganin kamar mata suna son entertainment? Me yasa kuke karkata? Akwai irin su Ado Gwanja, I think shine a forefront wanda suke riki mata da suke musu waka sosai. Ka bi wannan son wata dabara ce na kamar irin kowa iya allansa ya wanke ko wani abin da kuke duba? Ka yadda cewa kai kana cikin category sun mawaƙan matan tukuna? Gaskiya. Ka san akwai ɗan Kaduna ne waƙan kowa ta komai na mata ne? Ka san sunan shi bane sai da category sun ne. Duk na san wayannan. Gaskiya ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda kusan zan iya ce to kaga mu karka janye kawai zaba. Kana cikin mawaƙan mata ne ko baka ciki a ba wai a nan ai yaya. Gaskiya masu gari ne fa. Dole ne masu gari kaga. Dama akwai waƙar ka masu gari mata masu gari. To ga ko ai dole ne mu ƴan rajin kare haƙƙin mata ne. Ok, ka ce rajin kare haƙƙin mata. Me yasa ka zaɓi ka kare haƙƙin mata? Su mazan ba su da haƙƙin da za a kare musu? A'a, ai kaga su masu gari ne. Maza ba su da gari? So, ai kaga yanzu. Mana! Mana! Ok, amma dawo a bangaren abin da ya shafi waƙa tsawon waɗannan shekaru akwai wani wanda kila kake ta kallo. Salon wane na shigo na same shi a ciki and he has been a role model. Abubuwan da yake sun daɗe suna kamar ƙara min ƙwarin gwiwa ina sha'awar abin da yake. Who is that singular person da kake kallo wanda inda so samu ne kana so ka kai matsayin da yake? I don't know ko ka samu dama kun taɓa zama tare da shi ko kuma ka taɓa koyon wani abu ƙarƙashin sa. Misali kaman a harkar waƙar da kake. Nan namun Najeriya. Duka ba ni duka biyu tunda kana da maybe kana da two options ko? Najeriya da waje in ta kama. Gaskiya ni na waje ne da nake da shi ne. Okay. Ka gane? Kamar da lokacin nan ina kwafi da Nelly. Nelly? Nelly da Lima ba. Okay. Why Nelly? Me yasa? Tsarinsa ne mu. Kamar me a tsarin nasa da ya burge kai ke abin nan? Kamar kage shi yasa nace ana ganin kamar Nelly yana daga cikin yan groups nan da kamar ba su dan jin magana. Haka ne kuma ka san kwanakin bayan akwai san abubuwa ne da suka ballo daga bangaren su Nelly. Kuma can ka musanta cewa kana makarantar na mana ba sai mun abin nan ba. To ta yiwu akwai maganar a kinji me ka fa alfahari da shi a tsawon shekaru 18 da kai kana waka? To shine gaskiya babu kaman yadda matsayin da na kai. Gaskiya ina alfahari da shi saboda kusan yan uwana iyayena duka suna alfahari da wannan matsayin da nake. The biggest day a rayuwarka ta waka, biggest day, biggest show, biggest performance, biggest moment inda ka taba zuwa wanda baka taba tsammanin zaka je ba, ga mana kafin mu tafi hoto. Wani show ne na taba zuwa a lokacin an gayyace mu ne a matsayin irin upcoming su zo su dan fara sharan fili. Ka gane kafin asalin main actors din su zo mawakan. So to da na zo ni duk da dai na zo kusan karshe ne a masu sharan fili din. To kusan performing da ne a wannan show din kusan sai zamana har aka gama show din bai kuma irin performing. Manna. Masu kallo da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Al-AMIN GD wato G Dauda aka Mana muka kasance tare da shi. Lokaci yayi da zamu dan je hutun takaitaccen lokaci. Bayan mun dawo mawaƙin mata ne dai. Na tabbatar cewa akwai waƙar nan ta mata masu gari. Ku kasance tare da mu idan muka dawo zai gabatar mana da waƙoƙin da ya shigo da su. To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a dandalin nishadi na yau. Kamar yadda kuka gani a zango na farko inda muke tattauna da baki muna tare da Al-AMIN GD daga KD aka Mana. Mana. Mana garbanan Man. To yanzu tunda ka san mun ce semi ne ko kuma full mawaƙin mata ne a can kana kokarin din. Semi mawaƙin mata, full mawaƙin mata. Full mawaƙin mata. Mana. To mata za a fara da ku ko? Wace waka za ka fara ina ganin kamar mata masu gari. Su ne masu gari. Ga kaga masu kallo. Maza za mu iya zama daga gefen mu dan kalle ka? Ba da ba. Akwai masu liƙi fa. Ba komai. To bismillah. Akwai badari, sai mi nazari, mata
maza kuma na kokawa mana anya wannan duk wa'annan yawon da kake wa mata kuma wai saboda yanzu ko mu muka taɓa mata yanzu zaka iya wani abu mu fa na ga yanzu akwai abin da za mu ga Usman a bayan ka nan akwai abin da zaka yi mana muka taɓa mata muka yi wani abu akwai abin da zaka yi ko daɗin baki ne masu gari ne fa kuɗi mota gida mai mata suka baka bayan kai wannan duk wannan kai dan gayu suna kokawa karka amma an ce mun wannan waka kai ta da dadewa ba samu sauyin tunani ba ina har yanzu na kan bakata kai musu ta biyu ai kai ka sani akwai baitukan da zaka yi dan canzawa da zaka yi yanzu haka ne ina nuna nan akan matan kalli kamera ka ce ina muna kan matan mana to shikenan zan barka da masu kallo ka karkare mana shirin da waka ta biyu ya sunanta ajibota ka dawo bangaren maza kenan ka dawo bangaren maza kenan a kan ajibotan kenan an yi balance dai an yi balance masu kallo da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu Al-AMIN GD wato mana muka kasance tare da shi kuma kun ji waƙarsa ta farko mata aka ce su ne masu gari kuma ya ce har yanzu yana kan bakarsa in zai sake yin tajdidi ko kuma ya sake tabbatar da abin da ya faɗa a wannan wakar da fatan kun nishaɗantu kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu a madadin shi bakon namu abokan aiki da muka kasance tare da su nake ban kwana da ku a daidai wannan lokaci sai kuma gobe ko kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu halin yanzu ga Al-AMIN da wakar nan ta a ce bota sai mai mota baka da mota kai ma za ka iya zama mota ba ta hawa yanzu ba saboda in ma kana da mota sai da kuɗin man mota to ita dai ta ce sai mai mota okay to ta tabbatar yana da kuɗin man mota to ita ma aje motar mata ta matan ce yawwa je ga Allah baba ku bi ni kai ku sha labari aje bota ku bi ni kai ku sha labari aje bota aje bota aje bota aje bota ni sai mai naira sai mai naira aje bota ni sai mai mota sai mai mota aje bota wata rana na fito gidan ina yawo sai ne kicibis da wata yarinya fara doguwa ko mai kyawu ta tsaya tana danna selula sannan tana tsotsan minti amma fa cikan fata huta tun daga na yaba ka zan tosta sai na je na ce hello sister sai ta ce sanna baroda bayan ni da ita mun gaisa ni ko sai ne ta sakin lyrics tana murmushi tana fara'a sai ga wani ya faso da yar mota daga yin hon kawai ta bi shi wai za ta je ta shige mota domin rana ya dame ta za ta je ta shawo AC wai tsayuwan ya dame ta tana kilimi ita a jabota ita dai za ta je ta dan huta shi yasa za ta je ta shige mota dan haka wai sai mai mota dan haka wai sai mai mota mana aje bota aje bota ni sai mai naira sai mai naira aje bota ni sai mai mota sai mai mota aje bota wannan yariyan ba iya mata dai sai kana da kuɗi ko kuma mota damuwar ta kasa ta cikin mota in kana da kuɗi ka inganta kira ta yanzu zaka ganta sanda kamar mai sata bani kamar wani ta baka matukar ka nuna kana santa har ta sa maka suna dan gata ko babban gaye mai mota inda kudai da walakanci lungu loko sako zaka ganta shaye kayan maye koldin fakalin balorin shanta rayuwar ta walakanta samarikanta sun kore ta kun san shi fa so ba ƙarya still na nuna ina santa sai ita neman wulakanta ne haƙuri ni na barta aje bota ni sai mai naira sai mai naira aje bota ni sai mai mota sai mai mota aje bota kai duniya tana juyawa duniya budurwar wawa duniya rawan yan mata na gaba ya koma baya ni Al-AMIN EHMANA na samu kuɗi kuma na futa ga gida fa kuma ga mota rayuwa ta fa ta sanja ha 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 Allah sarki